ka amfani da wayanka ko da tana cikin flight mode. A misali idan ka shiga jirgi wani lokaci za a ce ka saka flight mode kuma kana son ka yi wani abu mai muhimmanci, to yau za mu ku bani yadda za ka amfani da wayanka yi browsing a cikin flight mode. A misali yanzu za mu saka flight mode, muka yi haka mun saka flight mode, ka gan shi ko layukan sun ɗauke gaba ɗaya. To bayan da za a yi kai browsing ko da ka yi ya nuna maka cewa no internet connection ko za su nuna maka cewa you are blind, amma sai ka je wurin calling sai ka danna haka. Idan ka danna sai ka danna star hash 4636. Idan ka danna haka yanzu ka sake saka star hash sai ka danna hash star. Bayan ka danna zai kawo ka a nan wurin, ka gan shi phone information, usage statistics, Wi-Fi information. A lokacin da ya kawo ka wannan wurin sai ka danna wurin phone information, ka gan shi ga CI nan ga komai, ga service repair network type, ka gan su da yawa. To ba nan abun yake ba, kada ka yi mistake ɗin danna wani bayanan. Da ka shigo nan gurin sai ka je za ka gan shi ga 74 vision. Haka wannan duk kunne suke, amma mobile radio power shi kashe yake. Sai ka kunna mobile radio power. Idan ka kunna wannan mobile radio power to shi kenan ba abin da za ka kunna. Kawai ka je da ka kunna mobile radio power ɗin nan wanda muka kunna, ka gan shi ne? Ina kashe shi yanzu, na sake kunna shi. Da ka kunna shi to browsing ɗinka zai je lafiya lau. Da ka kunna shi sai ka fita kawai. Idan ka fita sai ka je ka kamo browsing ka yi browsing zai yi lafiya lau da ka yi amfani da wannan. Kaga har yanzu muna cikin flight mode, amma wancan radio power da muka kunna za ta yi lafiya lau. Mun gode. Muna yin wannan bidiyon ne domin ku kasance tare da mu, ku yi mana like, subscribe sannan ku share domin mu ji ƙarfin gwiwa yi muku wannan bidiyo. Mun gode.